Sunana Samir. Naji dadin zuwan ki. Kuma na gode. Na sami kudin haya. To kin kyauta. Ba sai mutun yana da aure bane yana jin dadi. Kina jin dadin auren ki? Bai kamata mu yi wannan abin ba. Wai kina da hankali kuwa? Kin san da haka shine kika zo?